ya kusa, zabe ya kusa, zabe ya kusa. Ya Allah, ka dauka jagoranci. Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. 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 Baba ka zama jagora zabe na 2019. Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. Baba ka zama jagora zabe na 2019. Ya Allah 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 na roke ka Zabe ya kusa, zabe 2019. zabe ya kusa, Na bar komai dai a hannunka. zabe ya kusa, Na bar komai dai a hannunka. zabe ya kusa, Amma baba ga rokona. zabe ya kusa, Amma baba ga rokona. zabe ya kusa. Idan mun yi zabe Ya Allah ka ba mu wanda zai rike mu da halin tausayi, mu rabu da talauci, mu rabu da yunwa, wanda zai rike mu banda nuna bambanci, ko bambanci yare, ko bambanci kabilanci, ko bambanci addini. Iri wannan shugaba na da wuya samuwa, amma dai muna roko a zabe mai zuwa. Ya Allah ka ba mu domin mu mori kasar mu, kasa Najeriya. madalla ku saurara. A zabe mai zuwa ya rabbana ina roko masu satan zabe, Ya Allah ka kama su, masu juyan zabe, Allah juyar da su, ba wanda ba shi ya ci. Allah ka tona asirin su domin mu zauna lafiya a Najeriya. Domin mu zauna lafiya a Najeriya. Kasar Najeriya kasa ce ta albarka amma yau muna shan wuya, ni ban gane ba. Zabe ya kusa, Na ce kasar Najeriya kasa ce ta albarka amma yau muna shan wuya, ni ban gane ba. zabe ya kusa, Ina kira zuwa gare ka, kai da ka ce kana gyara, mun gode gyaran ka ya isa. Roko na dai zuwa gare ka, ka maido mana da Najeriya, yadda kai ka zo ka same ta, ka dawo mana da mudun shinkafa, Naira dari ka uku, dawo mana da mudun masara, Naira 40, wanda lita mai petro, 97 Naira. gashi komai yayi tsada, Sannu mai gyara, gyaran ba dole ba, to sannu mai gyara, mun gode da gyara. to sannu mai gyara. Gaskiya ne mulki ne, amma wani ko mai anguwansu ne aka bashi, jama'a sai sun sha wuya. Irin ta kenan yau muke fama a Najeriya. Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. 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 Baba ka zama jagora zabe na 2019. Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. Baba ka zama jagora zabe na 2019. Ya Allah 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 ka tanada mana, Shugaban kwarai, ya Allah ka tanada mana, shugaban kwarai, domin kada zabe na ya zama, a banza, domin kada zabe na ya zama. a banza. Ya Allah ka tanada mana, Gwamna na kwarai, ya Allah ka tanada mana, gwamna na kwarai, domin mun gaji da wahala, a Kaduna, mun gaji da rushe ma'aikata, a Kaduna, mun gaji da rushe sarakuna.
kashe-kashe nan ya ishe mu a Saudan Kaduna, kuka da hawaye ya ishe mu a Saudan Kaduna. ya Allah ka zama jagora zabe na 2019 Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. ya Allah ka zama jagora zabe na 2019 Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. Baba ka zama jagora zabe na 2019 Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. Baba ka zama jagora zabe na 2019 Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019 Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. Ya Allah na roke ka zabe 2019 na bar komai dai a hannunka na bar komai dai a hannunka amma baba ga rokona amma baba ga rokona idan mun yi zabe Ya Allah ka bamu wanda zai rike mu da halin tausayi, mu rabu da talauci, mu rabu da yunwa, wanda zai rike mu banda nuna bambanci, ko bambanci yare, ko bambanci kabilanci, ko bambanci addini. Irin wannan shugaba na da wuya samuwa, amma dai muna roko a zabe mai zuwa. Ya Allah ka bamu domin mu mori kasar mu, kasar Najeriya. zabe ya kusa, ya Allah na roke ka zabe ya kusa, zabe 2019 zabe ya kusa, na bar komai dai a hannunka zabe ya kusa, na bar komai dai a hannunka zabe ya kusa, amma baba ga rokona zabe ya kusa, amma baba ga rokona zabe ya kusa, idan mun yi zabe Ya Allah ka bamu wanda zai rike mu da halin tausayi, mu rabu da talauci, mu rabu da yunwa, wanda zai rike mu banda nuna bambanci, ko bambanci yare, ko bambanci kabilanci, ko bambanci addini. Iri wannan shugaba na da wuya samuwa, amma dai muna roko a zabe mai zuwa. Ya Allah ka bamu domin mu mori kasar mu, kasar Najeriya. ya rabbana ubangiji Allah majin roƙo ga ‘ya'yanka ‘yan Najeriya suna fama da wahala mun roƙe ka zabe 2019 ya Allah ka raba mu da masharta ka dora mu akan masoyanmu ka ba mu wanda yake kaunar mu ba wanda mu muke kaunarsa ba ka raba mu da maciyan amana ka kawo mana marasa alkawarai karya waɗanda za su zo suna mana kuka wai suna kaunar talaka ashe kuwa makiyin talaka ne ubangiji Allah ka ji roƙo yayanka ka tanada mana shugabanai na gari Allah ka amsa roƙonmu amin ya Allah ya Allah ka zama jagora zabe na 2019 Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. ya Allah ka zama jagora zabe na 2019 Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. Baba ka zama jagora zabe na 2019 Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. Baba ka zama jagora zabe na 2019 Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019 Ya Allah ka zama jagora zabe na 2019. A zabe mai zuwa ya rabbana ina roko masu satan zabe Ya Allah ka kama su, masu juyan zabe Allah ciyar da su. ba wanda ba shi ya ci Allah ka tona asirin su domin mu zauna lafiya a Najeriya. Domin mu zauna lafiya a Najeriya. A zabe mai zuwa ya rabbana ina roko masu satan
juyan zabe ya Allah ka kama su masu juyan zabe Allah juyar da su ba wanda ba shi ya ci Allah ka